Idan wannan ne zuwanka na farko, sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Bara Gurbi, Episode 4, Episode na 4. Muzakir ya ce, Haba malam, me aka yi da maza, a yi da sauranka, aƙalla nan da wasu tulin shekaru masu zuwa. Duk suka yi dariya banda Islam da ba ta ƙaunar ta ji malam yana ambatowa kansa mutuwa. Idonsa a kanta ya ce, So kake a ringa shanya na a rana kenan idan na ƙara waɗannan shekarun. Rai a ɓace, Islam ta ce, Don Allah malam a bar magana hakan nan ba na so. Ya yi murmushinsu na manya ya ce, An bari bade atu, mutuwa sai lokaci ya yi, maza tashi ku shiga ciki. Idan za ku tafi ku yi min magana, dama akwai rubutunku da nake cewa zan ba wa Auwalu ya kawo muku sai ku tafi da shi. Suka miƙe gami da godiya suka shiga ciki, malam ya bi su da kallo cike da sha'awa, a duk cikin ‘ya'yansa yana son badi atu wato Islam a ransa, kwatankwacin yadda yake son mahaifiyarta, don yarinya ce da ya haƙiƙance tana son mahaifanta, mai jin ƙai da biyayya a gare su, bai taɓa ba ta umarni ta shallake ba tun daga tasowarta har ya aurar da ita. To, sun sami gwaggo a rumfa zaune bisa tabarma, Sani da Haulatu ƙannanta ne a gabanta. Gwaggo tana shan kunun gyaɗar da aka dama mata. Gwaggo ta saki fara'a yayin da auta Haulatu ta miƙe tana zabga fara'a ta riƙunƙume Islam. Ita ma ta riƙo ta sosai tana cewa, Autanmu kin guje ni kwana biyu. Haula ta ce, Gwaggo ce ba ta bari na, kullum na ce zan je sai ta ce makaranta. Islam ta ja ta suka zauna kan tabarma tana cewa, kuma da aka yi hutu yanzu me yasa Gwaggo ba ta bari kin zo ba. Sani ya ɗauko wa Muzakkir wata tabarma ya shimfiɗa masa bayan ya ba shi hannu su gaisa. Sani ya kasa ba shi hannu, ila ya rusuna gami da gaida shi. Wannan tarbiyya ce ta yaren gidan. Ƙanan Islam ne, shekara 4 ta bashi, shekarunsa 19, Haulat auta kuma 11. Duka suka gaida Goggo ta amsa da cewa jiki ya yi sauƙi ƙwarai, da fatan duk kuna lafiya. Muzakkir ya ce, Lafiya ƙalau. Goggo ta ce, Ya hajiyar taku, jiya ta turo Nazifi, ashe ita ma ba daɗin take ji ba. Ya ce, wallahi, amma ta ji sauƙi, ita ai mura ce. Goggo ta ce, To Allah ya ƙare mu da lafiya gaba ɗaya, an gode, Allah ya muku albarka, ya ba ku ’ya'yan da za su ji ƙanku kuma. Muzakkir da Islam suka amsa, daga nan suka ɗan taɓa hira, sannan Muzakkir ya miƙe bayan ya ajiye wa Goggo 2000 tana ta faɗa wai shi baya gajiya ne? Ta yi masa rakiya ɗakin ina, tana ɗaki, ta fito fuskarta babu yabo babu fallasa, suka gaida ta. Ruƙayya da ke rumfar tana game a waya, da ƙyar ta gaida su, ita ma sai da ya aje mata 1000 sannan suka fice a soro. Ya ce mata, Baby, da yamma idan na baro kasuwa zan zo sai mu tafi. Ta ce, To diya, Allah ya ba da sa'a ya dawo da kai lafiya. Ya wuce ta juyo ciki. To, sun sha hira da gwaggwanta sosai, ta ji daɗi matuƙa da yadda ta ga jikin nata ya yi sauƙi, ita kanta gwaggwan ta ji daɗin zuwan Islam kuma ta ƙarfafa jikinta saboda sanin halin Islam. Idan ɗayansu na ciwo, ita ko malam yanzu za ta hau kuka, mai ciwo daban mai kuka daban. Islam yarinya ce mai son iyayenta da tsananin tattalinsu. Sanda aka yi wa Islam aure kafin Gwaggo ta saba da rashinta ta daɗe, don ba ta barin Gwaggo ta yi aiki sai girki, shi ma tare suke yi. Haka malam sharar ɗakinsa da tsabtace ban ɗakinsa duk ta ɗora wa kanta, ko da kuwa ba girkin Gwaggonta ba ne. Wannan ya sa suke son ta matuƙa, gashi ita ce ɗiya ta 11 a wajen malam. A gurin Gwaggo ita ce ta 6, akwai ƙanne 3 a ƙasanta, amma duk ta wawura soyayyen iyayenta. Wannan ya sa duk cikin ‘ya'yan Gwaggo da ina an fi tsananin son ta da yabonta.
To wannan zuwan ma Islam ba ta zauna ta huta ba, tana jin Goggo ta ce fatan tsaki take so ta cire hijabinta ta shiga kicin, kafin awa guda ta zo ta dire mata. Ta shigo ɗakinta ta gyara shi tsab, duk da Haulatu ta yi iyakar ƙoƙarinta, ta dawo ta zauna kusa da gwaggonta suna ci suna hira. A cikin hira ce Goggo ke cewa bikin su Ruƙayya da Ummul Hairi ya taso. Ummul Hairi wani yaro ne Muzakkir da suka haɗu a bikin ƙawarta, Ruƙayya kuma Abdullahi wani yaro ne can hayin mabuga. Kin san kuma malam, tun da iyayensu suka zo wata guda ya sanya za a yi bikin har da yayanku Umaru. Shi dama tuntuni magana auren take, ginin da bai ƙarasa ba ne ya dakatar da bikin. Islam ta saki fara'a, ke ce muna da shagali a gidan nan, amma Goggo Ummul Hairi duka shekarunta nawa da za a aurar da ita. Goggo ta ce 17 ne, ai kuma tun da ta sami miji zaman me za ta yi mana, kin manta ke yadda aka aurar da ke? Islam ta ce Goggo ni fa ina 18 a lokacin kuma na gama makaranta, ita fa ajin ta 5. Goggo ta ce ke ma da son jan magana kiki, kamar kin manta halin malam, wannan fa shine abin da musulunci ya tanada, ya fi kwanciyar hankali, kawai ki bi su da addu'a. Islam ta yi murmushi, wa ya ga Umma da aure, Allah ya sa dai tana son sa. Goggo ta ce kwarai, duk da bata furta ba tana so, tunda idan ya zo tana fita, yanzu haka tana gidan Halima za su shiga kasuwa. Islam ta ce, Anta Halima ta gaya min tana gidanta, amma san ba ta yi min magana auren ba. Goggo ta ce, watakila ta bari in gaya miki da kaina ne. Daga nan suka ci gaba da hira har zuwa yamma da Muzakkir ya dawo. Islam ta so kware tafiya da Haulatu, amma duba da cewa ita ce kaɗai a gaban Goggo, tun da Umma ba ta nan, gashi Goggo ba wata lafiya gare ta sosai ba, sai ta kyale ta ce da Goggon idan Ummul Hairin ta dawo ita ma a turo mata ita. Ta zari kuɗi naira 200 ta baiwa Haulatu da alkawarin idan Goggo ta ware za a kawo ta, inda ta sami malam da Muzakkir a soro suna hira, ta zauna ya daɗe musu nasiha, ya ba su rubutun, suka yi sallama cike da ƙaunar dattijon ƙwarai. To a can ɗaya ɓangaren, Laila da sassarfa ta ƙarasa jikin motar ta buɗe da hanzari ta shige, sai bayan ta rufe motar ne ta sauke ajiyar zuciya game da yayi niƙab ɗin da ke fuskarta tana kallonsa da cewa ina muka nufa. Binta yake da kallo, sannan ya ɗan kashe mata ido da cewa inda muka saba zuwa. Laila ta girgiza kai cikin sauri da cewa gaskiya wani yau ba zan je otal ba, kawai mu tafi gida, ka san fa Umar yana gari. Sai kuwa ya kyalkyale da dariya, kai Laila uwa tsoro, an gaya miki gama garin otal za mu je? A yau wanda baki taɓa shiga ba za mu je, kuma ki sa ranki a inuwa, babu mahalukin da zai ganki, balle a je ga dodon naki Umar. Laila ita ma ta yi dariyar da cewa, wai kai tsakaninka da Allah baka jin tsoro a ce Umar ya gama a tare? Sai ya taɓi baki, to sai me? Hanyoyin wanke kai ai suna da yawa, kuma bari in gaya miki, abin da ka fi tsoro a kan sai fi tabbata, saboda haka in za ki cire tsoro ki cire. Ya tashi mota ya yi gaba, yayin da Laila ta mai da niƙab ɗinta ta kifa kanta a bisa cinyoyinta. Sun yi tafiya mai nisa, Laila ta ga ya karya wata kwana ya shiga wani titi, sannan ya je daidai wani ƙaton gini. Da ganin titin da unguwar zuwa ginin otal ɗin, Laila ta san lalle yau ba ƙaramin guri suka zo ba. Ya yi hon, aka buɗe masa gate, ya shiga ya nemi gefe parking, sannan ya juyo yana kallonta. Sarkin tsoro, sai ki cire niƙab ɗin mu shiga ciki. Laila ta yi murmushi, ni dai ka bar min abuna, idan muka shiga ɗaki sai in cire. Sai ya gyaɗa kai yana ciji leɓe, ya buɗe motar ya fito, ita ma ta fito, suka jera tamkar mata da miji suka shiga. Ɗaki mai lamba 14 suka tsaya, ya ciro makulli ya buɗe, suka kutsa kai. Ƙaton falo ne mai ɗauke da wasu irin haɗaɗɗun kujeru da labulaye, sai fridge, ƙatuwar TV plasma, sai kuma ɗan tebul a tsakiya inda aka saka grass carpet.
Lela ta lumshe ido, sanyin AC na ratsa ta, gurin ya yi bala'in burge ta. Ta ce, wani gaskiya hotel ɗin nan ya haɗu, amma akwai tsada ko? Ya yi gaba yana cewa mu shiga ciki dai tukuna. Ya shiga ɗakin tana biye da shi. Kawai babu zato ta ga ƙaton mutum a kwance a kan tamfatsetsen gadon, daga shi sai dogon wandon shadda gezna fara da singileti. Lela ta waro ido tana kallon Muktar. Kafin ta ce wani abu ya ce, abokina ne Mus'afa, ko baki gane shi ba, jiya ya diro ƙasan nan, shigo kawai. A take ta gane shi don ta sha ganin hotunansa a wayan Muktar. Gaye ne, iya gaye, wanda matuƙa ya haɗu, kuma daga gani duniyar na yayinsa matuƙa. Ta ja kujera daidai setin madubi ta zauna, yayin da shi ma ya tashi daga kwanciyarsa. Muktar ya ƙarasa ya ba shi hannu suka tafa gami da sheƙewa da dariya irin ta 'yan duniya. Muktar na cewa, oga kana jin daɗin ka wallahi, babu abin da ya dame ka. Mus'ab na dariya ya ce, Muktar shegen sama, kana tsiyarka yadda kake so. Idan wannan ne zuwanka na farko, sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri.